Ana ji mata ka je gidan iya da ka karɓo min abinci yunwa ne yi sauri fa akwai karatu ba to yanzu yaran nan ake yi tun ɗazu bai kamun abincin nan ba yunwa tana ne cin ƙarfi na ali har an tashi da bari dai in busa wuni kaji haba wannan wani ne da suke yaro a ce ai yanzu kai aliyu ai ka karɓo abincin nan ina ne ya na ji ba nauyi ko ba ta baka bane ya bari cika ni da kai yanzu yaran nan wai kabani yanzu wani bakar hankali ya musu ma yanzu malam ado yaran nan tuwo ba yin bayani yanzu malam ado a ce yaran nan kan ma ya haƙuri dan faɗa me faru yanzu malam ado yanzu malam ado ni kan bayani me faru yaran nan fa to na ake karɓo min gidan iya da amma yaran nan yanzu ya samu kawa sai da ya kama da tuwon nan tas kagan tun zafi ban ci komai ba yaran nan fama nake da fama nake da me tuwo ne za ka zo makaranta za ka sa za ka zo makaranta zo ba ka kallo suke mana kama da kaskanci ba taro